A ci gaba da shirin da muke kawo muku mai suna ta mini riga da wando wanda gidan sadarwa na sadarwa 24 take kawo muku. A yau ma ga mu tare da wani bawan Allah. Malam ya sunanka? Farko sunana Ado Ali. So Malam Ado gashi dai kamar direban adaidaita ne kai, shin sana'ar ka ne ko dai ziyara ka kawo? Sana'a ta ce. Kamar shekara nawa kenan da fara wannan sana'a? Akalla tun lokacin gwamnatin mai girma gwamna Malam Ibrahim Shekarau da ya fito da harkar wannan adaidai sau muke cikin harkar. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ana samun rufin asiri a cikinta, wasu a ciki ma suka haɗu da iyalansu da suka aura a cikin harkar adaidai sauun sun ɗauke su suna tare, kuma wasu sun mallaki mahalli, wasu kuma baburan adaidai sauun masu mallaki nasu. To ya batun kalubale, ka san kowace sana'a ba a rasa kowace kalubale? sana'a ba a rasa kalubale muna fuskanta, wani na manta kaya kamar munan da muke dan tsaya muna yin lodi, kaga zaka wani zai manta kayansa ba a nan ma zai hau ba, amma da yazo sai ce ai anan ya hau, sai ku zo a yi ta rigima, wani kayan ma mu muke biya, wani kuma ya ce to da Allah ya bada cikiya mu bayar a gidajen rediyo a ciki ta Allah ya sa an samu ya zo ya karbi kayansa, in ba a samu kuma wani zai hakura wani ba zai hakura ba. To shin a tunaninka wannan sana'a dai ta ma riga da wando kenan? Alhamdulillah babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. To ya matsalolin irin masu purchase, domin naji da dama wasu suna korafi dangane da masu gaskiya purchase yanzu shine yake zama kalubale a harkar transport na adaidai sau. So ya harkar shi purchase din yake? Mutum da kaga ba ko banka zaka bayar za a baka keke napep in dai an yadda da kai a kungiyance, zaka je ka a baka babur ka ci gaba da yi, ka hada 850 ya koma 900, yanzu ya daina, wani sai ka ba da naira 100, wani sai ka ba da naira 50,000 kafin a baka kenan. Kafin a baka. Sannan kuma da in ka tsallake kwana ɗaya a sati za su iya cewa za su karɓa babur ɗinsu, ko kuma a cikin wannan kuɗin naka za su dinga zara, daina 100,000 ka ta ƙare za su karɓa babur ɗinsu, ka yi wahalar banza ke. Gaskiya ne. Yanzu a ƙarshe wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni da gwamnati? Kira da masu hannu da shuni su daure su go cikin wannan harkar sana'a ta mu, sana'a ce ingantacciya tsaftatacciya, a dinga taimakawa baya, saboda masu karamin karfi sun fi yawa a cikin harkar sana'ar nan. Yau da duk muna da karfi da za mu iya sayan keke napep ɗin nan, duk ba za mu karɓo wani ba, namu za mu dinga hawa. To amma muna kira da gwamnati ta shigo cikin harkar nan ta taimake mu. Gwamnati in ta ga dama za ta iya sayan babur ɗin nan ta ce ka haɗa mata iya kuɗinta, ba faɗuwa ta ba. Ga kuma wannan zamanin mai girma gwamna Kadimul Islam yana ba mu gudunmawa a cikin harkar nan, duk abin da ya shafi ɗan harka a daidai sau ya shi a ciki 100%. So haka muna addu'a Allah ya ƙara inganta wannan gidan Arewa rediyo da ya shigo cikin harkar nan, zai ba mu gudunmawa. Allah ya ƙara ɗaukaka shi a jihar Kano. Amin amin, mun gode sosai.